gaskiya kai kan ka iya magana banza da na wofi. Wai waye kai kuma me asalin aikinka? Ka gaya min mana. Ko da yake ma ba zan taɓa sani ba. Gascan! Halim! Ya za haka yiwu? Ba wanda ya gamu da muna zuwa nan. Kuma ni ban yi waya ba. Sannan ke kuma... Gaskiya ni na yi waya. Na kira waya da lambar ka kai haƙuri. Halim! Akan me zan sheke ka? Akan kai kokarin kama ni ko domin kama ni mutum hudu kashar ka kawo? Ni fa na sace kohinuwar malam. Ka nuna min martabawa mana. Ka bi ko kohinuwar din ko Zafar ba zai taba rabuwa da kai ba. To shi kuma wannan Zafar din ina zan same shi? Wallahi ban sani ba. Yi magana. Zafar ba ya taba haduwa da kowa. To kenan kohinuwar din wa zaka miƙawa? Yi mun bayani. Ko da ka zama shekaƙi Zafar ba zai damu ba. Gul, Hamid Gul. Aikina shine mika kohinu ɗin ga Hamid. Da kyau. Shi kuma yana zan same shi. Yi tunani. Gul ko kuma shekawa barzau. Zan gaya maka. Bel Air, ƙasar Prague. Bayo. Bel Air. Kai yana can mazaje ku taho. Kai ga ta can a can. Ku san gamo su.
Maraba zuwa Prague. A zatansa ba za mu daɗe a nan ba, saboda haka sai mu daɗe. Wato, rayuwa ta sauƙaƙƙiya ce. Daga ni kawai sai kakata, daga banki sai gida. Ban taɓa hangen rayuwa fiye da haka ba. Amma tun da na haɗu da kai, rayuwata ta koma tamkar fim ɗin faɗa. Allah kaɗai ya san me zai faru nan gaba. Yanzu na bar jin tsoro. Na yadda da kai. Ka sa mafarkaina sun zamo gaskiya. To kai, me mafarkinka a rayuwa? Ya kamata mu je. Me wata rananka? Gida. Bayan komai ya wuce. Gida mai daɗi. Wata rana. Ina za mu je? पूरे हो गए तेरे रूबरू ये भी दिखे ना
बस ये करूं जब आए अब ये तुझे तक जाए तो जो सुन ले तो सुनता ही रब है जाने ना जहां जाने कहां मिली थी मेरी दुनिया में हाँ सच है ये तुझ से कहीं नहीं है नहीं मेरी राहें आए तुझ तक इस जन्म से हर जन्म तक वक्त को रोके आ जरा सा उसको समझा दे इश्क का छोड़ के जिद ये मान लेगा मेहरबान हुआ हुआ मेहरबान हुआ हुआ मेहरबान हुआ मेहरबान हुआ मेहरबान हुआ मेहरबान हुआ मेहरबान हुआ मेहरबान हुआ Ina za mu je? Ba mu ba dai ni kaɗai zan je. Ke ki zauna a nan. Ki sa a kawo miki wani abu. Ina da ittifaƙin cewa kifin sushi ɗin nan yana da daɗi. Zan dawo nan ba jimawa. Kin ji? Ina? Kai ne baka sani ba, amma kana bukata ta. Mu yanzu mun zama tawaga. Halin. Ka tafi tare da ni? Ko kuma in bi ka a baya? To ki shirya. To shi kenan. Kada ka yi ƙoƙarin sumbata ta. Bai ma taɓa zuwa raina ba. Ƙarya. Ya zo ranka. A'a. Ya taɓa zuwa miki? A'a. Shin kin taɓa sumbatar wani? Ƙwarai mana na taɓa yi. Da gaske? Yaushe? A makaranta? A'a. Bayan wannan lokacin. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka gani? Ka ga ai na iya. Wannan ce sumbata? Me yasa ka ce haka? Wannan ita ce sumbata.
yanzu me za mu yi kenan? Akwai wanda zan nema ne wanda zan bashi Kohinoor din. Wa? Hamid Gul. Yawa, na ce ba? Ina neman Mr. Hamid Gul ne. Wancan shine Hamid Gul. Ka gani gashi can. Ke takata min. Ke dai dan Allah ki bar mun wannan. Kin ji ko? Kin ji? Kawai kishi kake yi. Kana kishi ne saboda na fika. Hakan ne ma yasa baka so ka zo da ni nan wajen. Sa'ar dan koyo. To jami'a 000 yanzu bari mu jaraba sa'ar mu. 14 ja. Kai, kuɗi da yawa ne fa wannan. Za ka canza 50,000? Kowa ya sa kafansa maza da mata? Ni ba ban iya bugawa ba. Ki kafa komi a kan lamba 31. Dukan shi? Gaba ɗaya. Ba wani sauran kafi. Talatin da ɗaya baki shi ya ci barka. Mun ci! Barka da nasara yin labai. Yanzu ba? Kowa ya sanya kafinsa. 26. To shi kenan. Ashirin da shida baki shi ya yi nasara. Kai mun ci mun sake ci. To bari ɗauki wannan. Na gode. Yin labai ga wannan barka da nasara. Na gode. Ai mun ci da yawa haka ya isa mu tafi kawai. Mu je kawai mu je. Sake. A'a ba. 17. Ka tabbatar? So. 17. Ba wani sauran kafi. Lamba 7 ja shi ya yi nasara. Kai! Wannan ya tabbatar da cewa 17 hadari ne. To me yasa ka ce 17? Minti ɗaya da ya wuce ni mai kuɗi ce. Kuma a lokacin baki iya wasan roulette ba ma. Da ma san ban saurare ka ba. Komi daidai ne lokacin da ke nasara. Sai rike dinki dan murna. Mata duk irin ku ɗaya ne. Kan me zaka gaya min haka? Yawwa daidai. Ne? Mare ni. A'a. Ke kawai ki mare ni. Ni san bana mara mutum babu gaira babu dalili. Baki iya mari ba baki iya sumbata ba me kika iya bara soyayya? A yanar gizo-gizo? Ma'aikaciyar banki. Yawwa da kyau. Da kyau yanzu ki je ban ɗaki. Da zarar ya biyo ki ce mishi zaki same shi kaɗai bayan minti 5. Maza je ki. Karan lacin. Ina zuwa barin jan dawo. Asararru su ne mutanen da ba su san kimar lu'ulu'un da suke mallaka ba. Ba lu'ulu'u ba. Kohinoor. Kohinoor ba zai satu ba. Wannan ya danganta da ɓarawan. Hamid Gul. Me ya nufin ɓarawan? Sata. Me bukatar Kohinoor? Iskar waje. Nan da minti 15 kofuna 2 na champagne da barawo za su yi dakonki a mashakata. Minti 5. In ba haka ba wani zai sace Kohinoor ɗin. Yayi. Da kyau. Yanzu ki koma masauki. Zan same ki a can. Bayan duk wannan, ni da kai ina nufin mu. Kin san cewa kin gama haukacewa ko? Zan jira ka.
barasa akan kankara ko? Gaisuwa dai Hamid Gul. Ya kai ka same ni? Ni fa na sace Kohinoor yallaɓai, ka bani martaba mana. Amma dai in har ka matsa kana so ka sani to Robert mutumin ka shine ya bada adireshin ka. Adireshin kawai ya bani. Amma salon aikin nawa ne. Kai barawo ne, amma ba mai wayo ba. Ko ma yaya ne ya dama za a biya ka. Amma yanzu ka rasa lulun da kuma rayuwarka. In dai har batun na kuɗi ne to me sa zan sayar maka da Kohinoor? To me kake so? Umar Zafar. To me kawo Kohinoor ciki? Waye kai? Ina Zafar yake? Gaya mun. Kai! Gaya mun ina Zafar yake? Gaya mun mana. Ba za ka taɓa samunsa ba. Rasvir kawai yana so ya ajiye Kohinoor din ne cikin tsaro. Kohinoor din an yana cikin tsaro a London. Kafin ya je ya sato shi. Inda bai sace ba da wani ne zai sace. Da gaske? Idan hakan na da sauki me sa a cikin shekaru 150 ba a taba sacewa ba. Me kuma ya gaya miki bayan wannan? Wanda gaskiya ne. Ya ce min za ku kashe ni. Amma gashi kina raye ai. Yana ina a halin yanzu? Yana tare da wani Hamid Gul. Hamid Gul ya mutu. An kashe shi. Shugaban jami'an asiri na ciki, Mr. Narayanan. Me Kohinoor take so? Iskar waje. Nan da minti 15 kofuna biyu na barasa da barawo za su yi takonki a mashakata. Minti 5. Kuma a daidai wannan mashakatar muka samu gawarsa. Shi ke san mai wannan yake nufi? Malama Harlin, yanzu kin zama mai laifi ta ƙasa da ƙasa. Kashe ki zai zama abu mai sauƙi a wajenmu. Amma mu mun san meye gaskiya. Malama Harlin, kina da dama ta dawo da rayuwarki ta baya. Kana ki koma wajen kakarki. Kuma ita wannan dama tana liƙe ne a cikin wannan na'urar. Yanzu ke mai laifi cikin ƙasa da ƙasa. Na yadda da ke. Me kuma ya gaya miki bayan wannan wanda zai iya kasancewa gaskiya? Harlin, zo mu je, mu tafi. Na ga kin dade da barin wajen. Ina ji ka je? Gaskiya kake so in gaya maka ko kuma ma ƙarya kamar yadda kake min? Akan meye ne ƙaryan kuma? Akan komai ma kayi min ƙarya. Akan ka
da kuma akan mu ma, sannan akan Hamid Gul ma. Ka kashe shi ko ba haka ba? Wa ya gaya miki haka? Zorawar. Saboda haka Kohinoor har yanzu yana wajenka. Me yasa ka ce min kai ne biki wancan ranar? Ai da kawai ka rabu da ni. Me yasa ka sanya na cimma mafarkaina? Sannan ka nuna min sababbi. Duka zan cika miki su. Ki yadda da ni. Ya isa. Ba na so na ci gaba da haka. To me yake jira kenan? amma alburushi bai same shi ba ruwa zai cinye shi. Kin dawo da rayuwarki ta da. Jeki. Na ji daɗi kin dawo cikin ƙoshin lafiya. Gidan nan gaba ɗaya da baki san ba daɗi. Bayan komai ya zo ƙarshe, gida mai daɗi. Wace makaranta gaje? Dehradun Public School. Me kika nema? Wato yalla bai dama. Pankaj, me kake yi? Ya haka kuma? Tana kewaye kamar wata barauniya shine kike tambaya ta? A yalla bai.
Dama ka buƙaci a kawo maka waɗannan littattafan ne ta yanar gizo-gizo. Ni san ban sai wasu littattafai ba. Haba kai kuwa Pankaj, ba ka tunawa da komi fa. Da Allah ka aje wannan bindigar. Zo yan nan, shigo ciki. Taho. Gaskiya kuna da gida mai kyau. Tun yaushe kuke zaune a cikin wannan gidan? A cikin wannan gidan? Ba na iya cewa ba. Pankaj, ina ga mun kai shekaru 40 a nan ko? Na gode. Tun lokacin da muka aure. Gaskiya yana da kyau. Komai a gidan sai ka ce sabo. A lokacin da Pankaj ya ci gasar lottery din shi da 2. So bi kana cin gasar lottery? Gaskiya kan yana da sa'a. Ko ba haka ba Pankaj? Sa'a ta har ta kai ga. Na sani. Sai ya ce ma bai san lokacin da ya siyo tikitin gasar ba. Kamar yadda bai tuna garaɓasar banki da ya ci ba. Kuma haka zalika ma bai tuna lokacin da ya siyo wannan littafin daga yanar gizo ba. Bari in kawo shayi. Yallaɓai, nan ne wajen ɓuyar Rajvi ko? Ban gane ba. Me kika nufi? Ya dai, me ke faruwa? Ba komi, kawai dai ina... bari dai zan tafi. Waɗannan 'ya'yanmu ne, jaruman 'ya'yanmu. Wannan shine Veren, ya mutu a bakin aiki. Wannan kuma Jay kenan, shi ma da soja ne. Ko har yanzu yana sojan? Ba na ce ba. An tura shi zuwa Kargil da ya ji labarin Veren. Tun daga wannan lokacin suke cewa yana bakin wani aiki, kuma ruwa yana da zurfi, sannan suna ganin cewa ba abin da ya same shi. Koma mai mutane suka ce. Ya ciwo an waga kofi a gasar iyo ta jiha. Shi ya kadai wadda ka iya iyo ya keta cikin teku da numfashi ɗai. Allah ko ban yadda ya mutu ba. Shin akwai wani ne a wajen? Harleen. Wai dan Allah in tambaye ka, waye kai? Ni ne zan yi tambaya ba ke ba. Ina ko Hinur din yake? Ni ba ban san komi ba, dan Allah ka kyalin nin tafi. Zafar. Ni ne Umar Zafar. Ya aka yi ka samu wannan? Ba ta yaya ba, me yasa dai? Me yasa yake waje da? Idan baka so to tun farko me yasa ka sata? Ina ko Hinur ɗin gaskiyan yake? Wannan ba na gaske ba ne? Inda na gaske ne da shi ne zai fasa gudumar. Ta ɓata lokaci da yawa tare da Rajvir. Baktawar? Zorawar dai, ba za ta gaya mana cikin sauƙi ba. Yanzu kana tare da shi? Ni na bashi Kohinoor ɗin da yake wajena. Ni ba san inda na gasken yake ba. Ki rufa mana baki ko kuma... Kin gane? Yarinyar kirki. Wayo! Wannan tsallan baɗahun naki ya isa haka.
Yanzu gaskiya kawai zaki iya faɗa. Ba za ki iya faɗan komai ba in ba gaskiya ba. Faɗa min. Me zan gaya muku? Gaskiya. Maganar gaskiya Mr. Batnagar. Zorawar. Da wannan gashin bakin naka? Sai kai kama da jarumin fim ɗin Madaras. Me? Kuma ka san wani abu? In gaya maka rayuwar kakata ta fitawa armishi. Shiru! Kawai ki gaya mana ina Kohinoor yake. Kohinoor? Kohinoor yana wajen Rajvir. Amma Rajvir ai ya mutu. Yana raye? Duk shi ne ya tsara wannan. Yana so na yi tunanin cewa ya mutu ne, ta yadda kuma za ku ga cewa baya raye. Amma bai san cewa ni na san yana raye ba. Yana tunanin ina tunanin cewa shi ya mutu. Ka gane Mr. Zindagi Estafar? In dai har yana raye, to na san ba abin da zai same ni. Gaskiya ko bayan nan hamagawa ne. Wancan ranar akan gada shi ya danna wannan na'urar. Da zai iya tserewa, amma da sanansa ya bani Kohinoor ɗin. Ta yadda za ku kama ni ku kawo ni nan shi kuma ya biyo sahunku. Ba laifi Harlin, ya bayyana kin fi waɗannan hamagawan kaifin basira. Wannan wayan da ƙarfin gwiwa da naci da har za su kawo mutum nan ba zan iya kamanta su ba ko da wasan wasa. Kuma bai kai duk yadda kake tunani ba Umar Zafar. Sa'ar ita ce da kai da ire-irenka. Ba ku cika kaifin basira can ba. Mai kaifin basira da marashi ba a cikin gaggawa haka za a tantance Barajvir. Za a tantance ne yayin da ɗaya daga cikin mai zama shekake shi kuma ɗayan ya kasance da Kohinoor. Yanzu tambayar anan ita ce, wani adadin zafi za ka iya jura kafin ka miƙo Kohinoor? Gaya min, ina Kohinoor ɗin yake? In ba haka ba, Harlin ce za ta juri wannan zafin. Gaya min! Kohinoor yana inda ya kamata a ce yake. A London. Ƙarya kake yi? An sace Kohinoor. Kowa ya san wannan. Saboda mun ce an sace ne. Me kake nufi? Wannan aiki ne na haɗaka tsakanin hukumar sirri ta India da ta Ingila. Lokacin da ka buƙaci a kawo maka Kohinoor, shi ne muka tsara shirinmu. Kohinoor yana can inda yake dama cikin tsaro Zafar.
sai da rashin sa'arka kai baka cikin tsaro. Kana nufin dama ba a sace Kohinur ba? Da kyau Rajvir, da kyau. Na ga wannan basira. Ba wanda ke sa'ar jin yabo akan rayuwarsa kafin mutuwarsa. To amma me ma amfani? Ta ya za ka ceci rayuwarka a yanzu? Domin saukar kirge zuwa mutuwarka ta soma yanzu. Masu bauta ga kasar su saukar kirge zuwa ga mutuwarsu takan soma ne tun daga numfashinsu na farko Zafar. Ka kalli cikin idanun nan da kyau. Babu wani kunci cikinsu ko kuma wani tsoron mutuwa, sai dai alfahari ziryan. Nan ba da jimawa ba za ka ga mutuwa a cikin idanu irin waɗannan. Ka tuna wani abu ne? Kanan landa, me alaƙa ka da shi? Ni ƙaninsa ne. Saukar kirge zuwa mutuwarka a wancan ranar ta fara Zafar, kuma a yau ne za ta ƙare. 10 9 8 Kai! Ku ta kuma me ke faruwa? 7 6 5. Wannan kuma shi kadai bane. Waye yake tare da kai? 3. Kai ma ba za ka bar ni a raye ba. 2. Za ka mutu tamkar dan uwanka. 1. Jihadi. Sun yi min allura ne saboda kai. Wannan allura ba kashe ki za ta yi ba, kawai za ta saki faɗi gaskiya ne. Shikenan, kin gane? Mu je. Gaskiya ita ce na ɓata ilahirin rayuwana. Harbin mu suke, mu je. Duk waɗancan yaran, Dilip, Jaggi, Harbajan duk irinsu ɗaya ne. Hawa kai. Sufiya! Amma ba kai ba, kai kana da matukar burgewa. Yi tsalle! Gaskiya kana matukar burge ni. Da kyau, ya yi kyau. Mu je wa? Da matsanka ƙarfi. Gaskiya ji nake tamkar rai ya ga maka riga, amma ba zan iya ba saboda almashina bai kai ba. Harlin, ya kamata mu je, kin ji? Ina yi maka kyau kuwa? Sosai. Zo me yasa baka taɓa nuna min ba? Kamar ya? Me yasa baka nuna min ba? Na gode Allah ba za ki tuna komai bankin watsake. Tabbas zan tuna da komi. Gaskiya magana ita ce san baka so na. Saboda kana ganin ina da hawa kai. Rajvir! Harlin, hau mashin maza mu je, hau!
rayuwarka haɗaɗɗiya, ni kuma rayuwata mara armashi. Me yasa za ka kasance da yarinyar da take da hawa kai? Ba ta da hawa kai, Harleen. To me nake da? Gaya min, me nake da? Kina da haduwa, kina da shiga rai, ga kwarkwancewa, sannan kina raye. Yanzu mu tabbatar da ci gaba da kasancewar haka, kin gane? Cire mu riga to. Yanzu? Rike ni. Kin samu bindiga ta? Kina da burgewa, Harleen. To yanzu dauko bindigogin, ki harbi. Sanadiyarsa Shu'aibu ya mutu fa, kuma shine ya kashe Hamid Gul ya tafi da Kohinoor. Ga Kohinoor ɗin nan, idan har za ka iya isowa gare ni, to lalle za ka iya isa ga asalin Kohinoor. Saboda haka idan ka samu Kohinoor ɗin gasken, ka kawo ka karɓe ta. Na tabbatar za ka iya samo ni, hallau, na barka lafiya. Taho, kai karɓi. Rashfin! Rashfin! Alburushi na gaba fuskar ki zai samu idan baki mana shiru ba.
halin gaba. Maza duba. Ya zama dole mu saukar da jirgin.
barka da kokari. Na gode yallaɓai. Iyayenka sun yi wata iriyar rayuwa. Ɗansu ɗaya ya sadaukar da rayuwarsa ga ƙasarsa. Ɗayan kuma ya kasance mace ce a wajensu duk da cewar yana raye. An tura Hardin zuwa gida. Kuma umarci ta akan kada ta sake haɗuwa da kai. Ka sani cewa Jai ya mutu a saboda wannan aikin. Yanzu kai Rajvir ne. Yanzu da ka zama ma'aikacin hukumar sirri, ka sa hannu akan kama mu rayuwarka ne. Halin za ta iya kasancewa barazana a gare ka. Za ta iya kasancewa rauninka. Kuma bayan haka, gobe za a tafi da kai zuwa wani waje mai tsaro. Kafin nan, ka samu ka huta. Me na sha haka? Hardin? Rajvir, mun tsira. Barka da safiya. Ina muke ne? Waye ya canza min kayana? Ka cika tambaya da yawa. Ni na canza maka. Amma idan na tuna daidai, ina ga idanuwa na a rufe suke. Mai yiwuwa. Yau wace rana? Wata rana. Jai! Viren! Ku zo an gama abinci! Jai! Mama tana kiran mu! To yaya Viren ina zuwa!
Jai. Asalin babban gida ne ai naskurna. Je ka tambaya zuri'ar mu da kyau ba ma barna. Daga kamfanin Inas Digital Sound Studio suke gabatar muku da wannan kundin waƙoƙi mai suna babban gida. Mai waka yayi daban da barayi. Kai da masu sauraro da masoya masu kallo. Ina ma'abota san faranta wa zukatansu ta fannin waƙoƙin soyayya. To ga dama ta samu ku saurari wannan. Sirrin nan da ke ƙararina yau zan bayyana. Tun da kin zamo mata ta uwar ‘ya'yana. In mun haifi ‘ya mace sunanta shi ne Amina. Ni da ita na ɗau alkawar dubu ya zan zama koma da. Ya samu tsaftar aiki wajen rubutu zuwa wajen rerawa daga haziƙin manazarcin waƙoƙin Hausa wato Ibrahim Ainas. Sauruwan zamani shaka ba masoyi, dinga mu kasha gama dandalin masoya. Babban gida na Ibrahim Ainas. Shi ruwan zama ya zarce ruwan maɗi, tun da har na sha dole na yi batun daɗi. An tsara wannan kundi ne don nishadantar da masu sauraro, ilmantarwa, faɗakarwa, tunatarwa duka a cikin wannan kundi mai suna babban gida na Ibrahim Ainas. Na shirya miyo aure a je karatu mu tare. Haƙƙin ki zan kare da baki nake ambato. A kullum ki zan ganki a rayuwa ta baraki. Idan har na aure ki lamba ta girma ta fito. Masoyi ka fuskanta idan na bar makaranta, kawaye zan tozarta sannan za su raina ni. Kundin waƙoƙin babban gida na Ibrahim Ainas yana nan tafe ba da daɗewa ba. Ke nake jira gani na isar bani kisa yani. Ke ce ra'ayina har abada ba zan sauya ba. Kai nake jira gani na isar fara ka saya ni. Za ku iya tuntuɓar mu akan layin waya kamar haka 070-38-37-94-59. Ka nema ki nema ku nemi naku a gurin dillalai mafi kusa da ku, kar ku manta da sunan kundin babban gida na Ibrahim Ainas, kar ku sake a baku labari. Ina son kuɗi, ina jin daɗin su. Almost everyone possesses the capability to vision out his faith and walk through it. But only the intellect can master the art of its true realization. Zan nuna miki da mai zuciya kike. Ka kawo su nan da an jima, su uku nake so, ni in zama ta hudu, a nan ne zan san kakai amma ba kwana hudu ba. Ashe shi kan mai hankali ce, ‘ya'yanta bakwai fa. Ashe kai ne wawan. Ni dai ina can hajiya ta bani tuwo da kaji in ci in sha in bacci a biya. It's a story of a donut. Ai duk mutumin da ka ji ana kiransa mijin hajiya ai kai ya isa. With an insolent woman. Na wuni, Yawa lafiya. ni na sa mai doka kuma ne mai iyaka. In dai ya dubi fuska ya ga jan baki da jagira,
to ya kiyaye. Ni ban taba ganin da ake haka ba wallahi. Wai dan kwali ya ja hula ko kuma kaza ta ja zakara. Mutane nawa ne dan kwalin ya ja su hula. Ya za ka yi tunda Allah ya yoka talaka? Ka zo a bakin littafi. Wani irin suna yake kira na da shi? Kai ba mahaukaci ba, da wani suna yake kiran? Da wani irin suna yake kiran? Iya ce min Alhaji Haji mijin Hajiya mai to. Alhaji mai to mijin Hajiya? Baban mu shiru ne ba shi da kosis. Yau zan face. Their chemistry stamp out an inflammable outbreak. Yaro yana zama ɓarawo. Ina ka je ka ɗaukan mun magana? Makwata ka je kai sata? Abincin da suka ajiye mun da ya kwashe naman baki ɗaya cinye. Nama ni fa ban yi abinci da nama ba. Kaga kalmar ɓarawon nan ka daina faɗa. Ni ban haifi ɓarawo ba. Ka ɗauko wannan bulala murtukekiya ta 'yan kwamati. Ka rinka zuba mai a jiki. Wallahi na gamu da azab. Na ɗan mashin ne ko ɓarayi ne suka tare ka? Ai ya fi duk wannan abin da kake faɗa. Hajiya ta same ni na take wuyan yaron nan na ta jibga. Dan autan? Dan auta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Lalle ka kwanto kura. DHR Alabas Production Jos Nigeria Limited keep the boost wrangling as it fizzle out an impeccable booster rocket serious comedy. Didantu. Na aure shi, na mai sutura, na rufa mai asiri, na nemo mai mutunci da karama. Wai me fito da ke ne ma Hajiya? Wa kika tambaya ne? Da Allah wuce dauki turmi ka tafan min da shi gida. To shi babu me zai dinga yi? A baban ku shi zai rinka tallan tuwo. Hajiya, tallan tuwo kika ce ba? Maharazu na Hajiya. A zo a sai tuwo da miya da romo, tuwo da miya da dumi da mai. A zo a sai tuwo da miya. Kowane taimako zan baka sai dai baka. Kad na je na baka wannan taimako, ka je ka kashe mata ɗa ka sani a cikin magana. Ba in ban kashe shi ba shi ya kashe ni ko? Didantu was glittering kings of villains of both of the opposite gender side and an award-winning best villain of 2013 and 2014. Tanimu Akawu and Aisha Dan Kano who topped the contest. To mijinki yayi aure. Wace irin mace ce ya aura? Yarinya dan ya sharaf to wallahi bai isa ba. Matan nan daga magana ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba, har tana kallon na ta kalli ido na ta ce min wai da hulata kamar da lalin kalwa. In ka ce fa za ka tattuna wannan abin da ya faru ranka ya rinka ɓace a banza a gobe. To zan iya fushi da kai ne? Ni ba zan iya. Satan hanya ne. Baba, ban da ya fi mana. Allah sauke. Produced by Ibrahim Abu Rafiq. Story, written, screenplay and direction. Bashir Nabayin Allah. Didantu. Na ji raina ya ɓaci. Na ji kamar an min alluran soja. Wallahi da ta yi wasa a cikin gidan nan da sai na fiffike. Ban ki in faɗa maka mari ba. Free will worth more than a mired Epicurean life employment. Beware and watch out. Didantu. Hitting your screen soon. Ƙasar nan wai da zarar an ga mutum bai da inifom a jikinsa na gwamnati shi kenan ya zama tafkar bawa. Ina da kuɗi kuma ina da ƙarfi kuma ina da yara a bayana, abin da nake so shi za a yi mu. The first strength of a strong man is a pride for fame, but unfortunately, strong men do not remain strong forever. Independent Movies Jaws presents Say Na Dau Fansa. Say Na Dau Fansa. Say Na Dau Fansa. Sai Na Dau Fansa. So ba na san wani abu da za ki so da muna ce ni ba na so. Na kai ƙara gurin 'yan sanda. Zan ba ku naira miliyan 1. Kashe wannan yara. What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na yi maka alƙawari idan wani abu ya same su sai na hallaka ka.
dangerous, villainous, and disastrous. Nobody ever crosses his path and get away with it. Say na ɗaufansa. Kai yarinya, zan samu amsan magana ta. Ba za ka samu amsan tambayar ka ba. Somewhere, somehow, someone challenges his authority, and now the battle line is drawn. Saina Afansa, executive producer, Husna Muhammad, producer, Rabi Kondo, story, Aminu AKG, screenplay, Ahmad Gargashi, official trailer, Yusufuddin A. Yusuf, Saina Afansa. Me yasa ba ku ji su ba? Kuma kai ga ka katon ka da kai da nake ganin lalle ne za ka iya cin gari. Kuma kai ne ka bari aka fi. Kwanan ku ya tsare da kai da ana. Directed by Aminu Kabiru Garba, AKG. Idan za ka ɗauka ka bar gidan nan wanda ka bar gidan nan. In ba haka wallahi za ka mutu a cikin gidan nan. Yawwa. Na samu fetur. Zan kone gidan nan da kai da yarinya duk za ku kone. Wai kai wani irin mai taurin kai ne? Me yasa kai kuma baka da imani? Min kawo ka shiga abin da ba ruwanka. Ga shi ka mutu a banza. San da zuwa uwar gidan. kuma ina iya kokari na wajen ganin cewa an dawo talakawa kudaden su suka mata. Excellency! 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 Hakan yana nufin ka ci amana ta kenan? Siyasa babu cin amana. Iyawa ce. Deputy ina da buƙatar ku dawo da kuɗin da kuka yi sama da faɗi da shi ba tare da izini ba. Idan kuwa kaki, EFCC za ta fara farauta ku. Mu muke zuwa, muke siyar da rayukanmu. Mu zubar da jininmu. Mu bar iyalanmu shekara da shekaru mu tafi, a kai mu nan ƙasan, a kai mu nan gurin, duk inda ake tashin hankali a kanmu. Amma ki duba abin da za a saka mun da shi. I'm highly disappointed. Bello. 4 tested and trusted army captains. Captain Bello, Captain Bello, Captain Bello, Captain Sani, Captain Musa, Captain Ahmed must embark on a deadly rescue mission to preserve the prestige of their uniforms, their ranks, and the nation. Miss Productions Nigeria Limited, back on track with another gigantic story. Makashin Maza. Makashin Maza. Makashin Maza. Makashin Maza. Makashin Maza. Ba zan tsaya in zama karan farauta ba. Me kasar ta mun? Daman na gaya muku. Ni ina so in yi kuɗi. Dama ashe kai dan ta'adda ne? Maci amanar ƙasa ne kai?
Makashin Maza. The state governor was assassinated. There is only one witness, his daughter. Captain Bello must do everything single-handedly to save the governor's daughter. Makashin Maza. Together, they storms the terrorist camp, unleashes terrible attack. What happens? Who succeeds and who fails? Makashin Maza tells you more. Story, Tanimu Akawu. Screenplay, Adam A. Majidadi. Executive producer, Ahmad Adam Majidadi. Producer, Umar Isa Butkot. Assistant directors, Ibrahim Aburafika and Habun Hajia. Voiceover, General BNB. Official trailer, Yusufuddin A. Yusuf. Makashin Maza, directed by Yusuf Khalid. Makashin Maza, rush up to the market and grab your copy now.